Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyana yan uwa, barkanmu da dawowa wannan channel din tawa inda nake koya mana yadda zamu amfani da social media domin mu sami wani abu, kasuwanci ne, aiki ne da sauransu. Kar ku manta da sharing, danna ƙararrawa da kuma subscribing. Yau abin da zan tattauna akai shine yadda ake creating Facebook business page. Ta yaya ake bude Facebook business page? Ta yaya ake akwai wani video dina da ya wuce nayi bayani akan amfanin yin kasuwanci akan Facebook. To yau zan yi bayani akan yadda ake bude Facebook business page. A sha kallo lafiya. Daga kan homepage ɗinka wayannan layukan guda uku zaka fara selecting. Dan kai clicking wayannan layin guda uku sai ka je my pages, wayannan your pages ɗin ka danna. Daga nan kuma zaka ga pages ɗin naka sun fito. Ka dan jira sai ka danna create. Wato zaka yi creating sabon page kenan. Daga create sai get started. Daga get started kuma zai kawo ka inda zaka yi zaɓi category. Sai ka zaɓi category kamar nan misali zamu ɗauka product or service. Daga nan kuma sai ka ɗauka rubuta sunan page, ka ba page ɗin naka suna. Misali zamu bashi Maryam's collection. Daga nan kuma sai ka danna next. Daga next kuma ka dan jira ya loading in sai ka zaba kuma profile picture. Ka zaba profile picture shi ma sai ka danna use daga cikin gallery dinka. Idan ka zaba sai ka danna done. Daga nan kuma sai adding cover photo shi ma sai ka danna done. Ka sa profile da cover photo dinka. Daga nan kuma in ya gama loading sai kuma ka zaɓi ka shiga next step. Kaga kenan ka gama creating page ɗinka gashi nan har ya buɗe. Daga nan ka gama creating page ɗinka yayi kyau abinsa. Daga nan kuma sai kai linkin page ɗinka da Instagram page ɗinka daga cikin Facebook page ɗin. Sai kai connecting account sai ka zaɓi account ɗin shi kenan. Wa'annan su ne dai steps ɗin da zaka bi ka buɗe shafinka na kasuwanci akan Facebook wanda aka fi sani da Facebook business page. Da fatan mun ji daɗi. Kasance tare da ni domin ƙara samun wasu dabarun wato tips akan yadda za mu aiwatar da kasuwancinmu akan Facebook da yanar gizo-gizo. Na gode.